To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya ne kamar yadda masu kallo suke kallon mu a yanzu na haka, ko masu sauraro suke sauraron mu da aka gan mu gabaki ɗayan mu haka, like minds ne wanda muke da tunani iri ɗaya, muka zauna muka tattauna makomar al'ummar jihar Kano, makomar mu a cikin harkokin siyasar jihar Kano, wanda kowa ka gani a nan wurin yana da address ɗinsa da identity ɗinsa, ba kuma tun yanzu ba, tun barama. Don haka alhamdulillahi mun tattauna, mun kai wata matsaya, kuma mun yanke za mu ci gaba da tattaunawa da wasu waɗanda ba sa nan wurin a tattare da mu, duk da muna da apology na kaman Honorable Ali Madaki, wanda muna tare da shi ya fita, da kuma sauran mutane da yawa waɗanda ba su samu damar halartar wannan tattaunawa tamu ba, tunda ba za mu haɗu ga baki ɗaya mu tattauna ba. Kuma za mu ci gaba da tattaunawa a nan gida da kuma wajen jihar Kano na mutane waɗanda muke kallon za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ci gaba da waɗannan harkoki namu na siyasa, domin ci gaban jihar Kano da kuma samarwa da Kano zaman lafiya da ƙaruwar arziki in Allah ya so ya yarda. Ina kallon ba wai magana ce ta distinguish ina muka dosa ba, tattaunawa muke yi. Ita magana ta siyasa magana ce ta tattaunawa, kowa ya faɗi tunaninsa, me Dr. Baffa yake gani, me injiniya Dugwal yake gani, me Kabiru Alhassan yake gani, me Abdullahi Sani Rogo yake gani, me Abbas Sani Abbas yake gani, me Sha'aban yayi tunani. In muka haɗa ga baki ɗaya, daga nan sai mu ɗauki wadda muke kallon tafurin jaye, mu haɗa ta da zahiri sai mu tafi. Abin da ya kamata ka sani cewa babu wanda 2023 a cikin nan namu ya fara yin siyasa. Da yawan mu a cikin nan suna da certificate of return 5, 4 da kuma abin da ya fice haka, ko kuma abin da suka yi da sun kai ƙarshen abin da suka iya yi da. Gashi tsofin kwamishinoni ne a wannan gwamnatin, ga su 'yan majalisa ne rayayyu, ga tsohon speaker can a jihar Kano, daga baya ga tsohon mataimakin speaker nan na jihar Kano, ga 'yan majalisar tarayya a tsofi da nada kenan, da kuma na yanzu duk baki ɗayan mu. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa randa ko kuma duk lokacin da muka kai ga matsaya, ba a yin siyasa a cikin ɗaki, za mu fito mu gaya wa mutane ga matsayar da muka ɗauka, ga kuma abin da muke ganin shi zai fiye mana daidai, domin mun bi hanyoyin da ya kamata a ce an bi. Na farko mun miƙa wa Allah al'amarinmu, Allah duk abin da muka zaɓa za mu yi ya albarkace shi, ya karfafe shi, ya kuma ba mu kariya a kansa. Gabanin wannan zama da kuka yi an hango kun zama da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma galibin fuskokin kwanan wasu da dama sun yi siyasa da shi a baya. Kuna ganin a yanzu idan ta ƙara haɗawa, tafiya da ku da shi za ta yi kyau? Babu wani mutum da zaka ce wai ba za ka yi hudda da shi ba saboda wani dalili. Bai kamata ɗan adam ya kulle a cikin zuciyarsa cewa mun ɓata shi kenan mun ɓata ba. Za a iya ɓatawa yau, dalilan da yasa aka ɓata ɗin, in wannan dalilin ya kau sai a gama shiryawa. Babban masifa shine a ce an ɓata, amma in dai shiryawa aka yi to sai a ce madalla, alhamdulillahi, an samu maslaha, an daidaita, an bi abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Kullum kokari ake yi a samu alkhairi, babu wanda yake da monopoly na hanyar da za a bi mutane su tsira, neman ta ake yi, kuma duk wanda ya zo da ita alhamdulillah haka za a bi ta. Distinguish, bayan zaman da kuka yi a kalaman da wasu daga cikin jagorori a jam'iyyar NNPP a Kano suka fara yi cewar a da akwai bukatu irin siyasa da su ringa tasowa, wanda a karan kanka da wasu daga ciki ba su biya ba sai da haudoran jam'iyyarsu da tallafin su bukatar ku ta biya, kuma yanzu kamar kuke neman kwatsa musu kasa. To wannan maganganu mun bar lokaci da a karasa shi, amma ina so na yi wata magana. Duk cikin mu nan babu sabo a karɓar certificate of return. Ƙuri'un nan da aka yi zaɓe suna nan, hasali ma na rubuta wa hukumar zaɓe ta ƙasa ta ba mu sakamakon zaɓen nan. Ni dai na sani a local government 15 da aka yi zaɓe a wannan 2023, ƙuri'a ta ka je ka duba ta da sauran 'yan takarar da muka shiga da su, musamman na shugaban ƙasa, za ka iya gaya wa kanka cewa waye ya ba da gudunmawa ne a wannan yanki. Kuma duk ɗan takarar majalisar tarayya da yake nan gurin a tsaye, ka je ka duba ƙuri'arsa a wannan ranar, ka ga nawa ce ɗayan. In kuma ka ce ni kenan kana so ka ce min Dr. Baffa bai ba da gudunmawa ba a wannan abin da ake ciki, ko za ka ce min injiniya Dugwal da ya daina ma abin da yake gabaki ɗaya shekara da shekaru ije aka yi tare da shi, ko kuwa Abbas Sani Abbas duk inda aka fita yakin neman zaɓe yana gaban motar gwamna, ko kuma za ka iya ce min Zubairu Hamza
masu wanda Zuberun gashi nan da yake nan gurin a wancan zaben ya kayar da ƙuri'a 8,000 wannan ma ya sake kayarwa da ƙuri'a 8,000. Ƙuri'a ba ta ƙarya. Ko kuwa Malam Abdullahi Sani Rogo za ka iya gaya min wanda shi ne ya tsaya takarar sanata a wancan lokacin 2019. Ko kuwa shi Kabiru Al'asan wanda ba ya tsaya wancan zaben ya ci na House of Rep a local government nan 3 yanzu ma ya sake tsayawa ya ci. Ko kuwa su duk waɗannan da muke yin wannan harkokin tare da su za ka iya faɗa. Idan ka ji mutum ya fara irin wannan magana in ba shi da hujja to fa sai kuma hauka ja. Daga lokacin da kaji mutum ya kama zage yana ta maganganu to fa ya zama ba shi da hujja. Shin bayan an ba mu takara zuwa muka yi Abuja muka zauna ko kuma a gida muka zauna ko ko fita muka yi yakin neman zaɓe, na kalubalanci kowaye a inda muka fito ya zo ya gaya mana waye yi 1/3 na yakin neman zaɓen da muka yi a jihar Kano, waye yi amfani da damar da yake da ita akan a zo a ci zaɓe. Kwakwaran da aka zo ana kokarin kasa faɗar sakamako yadda ka gan mun nan haka, Baffa yana kwamanda a ciki, ni ina kwamanda a waje, ga Kabiru dukkaninmu a mota ɗaya muka je wajen nan har sai da aka zo aka faɗi sakamakon nan. Kwakwa lokacin da aka je kotu ne babu mu, a lokacin duk masu irin wannan maganar in ka ce masu zo su yi wannan maganar ba za su iya yi ba. Ai kuma ina tabbatar maka wanda duk zai zo ya ce wai an bani takara ni shekara 20 ba ma tare da wannan tsarin nasu. Rana guda aka ce an baka takara, anya kana jin banza tana kai zomo kasuwa? Idan mutum yana so kujera ce fa ta sanata, shin wa yafi karfinta da ba zai iya zuwa ya je shi ya tsaya ba? Ko kuma a zaben da aka yi na wancan lokacin Malam Abdullahi ne ya tsaya da ƙuri'arsa, mu ma mun san wayanda muka tsayar. Abin nan a zahiri yake, duk wannan maganganun da ake yi za a dawo za mu koma a je a zauna a zuba zaben nan a je a yi siyasar nan, babu sabo a cikinta. Kowaye cikin shekara 35 a nan garin ake yin siyasa ya san muna yi. Saboda haka mu ra'ayi ne abinda muke kallon zai fi mana alkhairi da mutanenmu, cikin yardar Ubangiji shi zamu je, ba wanda muke neman tashi hankali da shi.